kuma abin da muka yi niyan kaddaman masa shi za mu kaddaman ma. Dan Allah ku ya goyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. An riga an kawo ko kuma an kawo yanzu haka ma kudin yana gida. to alhamdulillah. Na'am. Yanzu dai insha Allah daga nan zuwa gobe. Kamar yadda muke alkawari cewa za mu dora muku wannan sabon fim mai suna cikar wani buri a wannan channel din mai suna M Sani TV. Daga nan zuwa gobe insha Allah zan kawo maka wannan alkawarin na wannan 100,000. To shi ke. Insha Allah ranar Alhamis karfe 8 na dare za mu dora muku wannan fim din mai suna cikar wani buri. A cikin wannan watan da muke ciki, watan uku shekara ta 2022, insha Allah za mu ɗora muku wannan fim ɗin mai suna cikar wani buri a wannan channel ɗin mai suna M Sani TV. To ga me labari dai. Kawai ka share ka ja sigarin nan kawai daga baya mazanta. Ke ba labari ke. Muna roƙonku don Allah ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wannan fim ɗin mai suna cikar wani buri. Ba wani abu bane, dama kawai ina son a siya a raba kuɗin biyu ne, a siyan mun wani gidan rage kuma ka haɓaka kasuwancin ka da shi. To yanzu zan iya tafiya kenan? Alhamdulillah, bismillah. Zaka iya tafiya. To sai an jima. Masha Allah. Sai an jima. Gaida iyali. Sai an jima. Na gode da iyali. Da zuwa ne. Yawwa. Ya aiki ya. Alhamdulillah. Sannu. Kina ciki kina huta abinci. To ina ta danna daunin waya kana ta sallama ma ban ji. To albishirinki. Goro. Har sai da gidan nan. To alhamdulillah mai gida. An sai da shi naira miliyan 1. Alhamdulillah. Shike. Duk wanda ya haɗa hannu da mu to ko aikinsa zai cika kuma burinsa ma zai cika ba tare da wani tababa ba.